har ka ƙi yin basmala a cikin karatun sallarka ka tabbatar da cewa wannan ainihin wato sallah ta ɓaci in dai har da gangan ne. In kuma da mantuwa ne dole ne ka dawo kafin ka yi ruku'u ka sako karatun wannan ainihin wato fatiha tare da yin basmalar, sa'an nan ka je ƙarshen sallar ka yi ba'adi inda mantuwa ne. In har ka riga ka yi ruku'u ka tuna cewa ba ka yi basmala ba a halin kana karatu maliki, to ya ce sai ka jefar da wannan raka'ar. Abin da ake nufi da jefar da raka'a, misali mutum sai da ya ruku'u sannan ya tuna, to sai ya ci gaba da sallah. In ya ci gaba da sallah sai ya ɗauka wannan raka'a ba ta yi ba gaba ɗaya. Raka'a ta biyu ɗin nan yanzu sai ta zama ita ce ta ɗaya, sai ya ƙara ɗaya ya zauna ya ainihin tahiya, ya ƙaro raka'o'i biyu, misali kamar sallar isha ne ya zama hudu, waccan ta farko ya jefar da ita, ƙarshen sallar shi sai ya zan yayi ba'adi kenan. Haka al'imamu shafi'i ya faɗa a cikin littafin shi mai suna al'ummu, wanda littafi ne na fikihu. Al'imamu shafi'i ne yana kawo ainihin dalilai akan zantuttukan shi. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. A takaice wannan shine gaskiya, saboda Allah basmala tana da matukar ƙarfi, aya ce guda a cikin suratul fatiha, sai dai a waɗancan ƙira'o'i. A sheikh Ahmad Muhammad Shakir a cikin sharhin shi da ta'aliƙin da yawa sunan Tirmidhi ya tabbatar da kwatankwaciyar ko makamanciyar magana mafi haka, har ma shi yana ganin kai kowace ƙira'a ma dai za ka yi lallai ne ma dai ka ainihin yi fatiha ɗin. Amma sahihiyar magana insha Allahu shine wancan bambancewa, domin in kika ɗauko ƙur'anin da aka rubuta warshi za ki ga basmala ba aya ba ce, za ki ga basmala kuwa aya ce a cikin ƙur'anin da aka rubuta hafs da sauransu. Amma dangane da surar da kike yi a bayan fatiha, wannan ba lallai ba ne, ba ma sunna ba ne, ba daidai ba ne dai a takaice ki ainihin yi mata basmala. Kake zo za ki karanta qul huwallahu ko inna anzalnahu ko iqra ki fara da basmala a sallah, sai in kira'a kike haka a wajen sallah da harkokin yau da kullun sai ki insha Allah. Haka ta'awuzi a sallah shi ma ingantacciyar magana cewa dole ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, wannan shine irin a ta'awuzin da aka samu annabi ne a cikin sallah, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shar'anta ai wannan a cikin hadisi sahihi da Abu Dauda da Tirmidhi suka ruwaito. Sannan kuma aka ce magana mafi dacewa ita ce a kowace raka'a kika tashi sai kin fara da a'udhu billahi din. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina roƙon Allah mai ji mai sani ya tsare ni daga ainihin shaidan jefaffe, kada shaidan ya mai da ni mawaki, ko shaidan ya haukatar da ni, ko kuma ainihin wato shaidan ya ainihin karkatar da ni, ko kuma dai ma'anoni makamantan haka. Wannan shine ainihin insha Allahu daga abubuwan da shari'ar musulunci ta nemi da ki. Na'am. Idan mutum yana sallah shi kadai sai ya je sujada, wani ya wuce gaba su bai sani ba, ya zai yi? Idan mutum yana sallah shi kadai, dama aka ce wajibi ne ya sanya sutura. To in har ya ki sanya suturan nan wani ya wuce ta gaban shi, matukar ya wuce ta tsakanin inda shi yake aje goshin shi wajen sujuda, gaskiya sallar shi ta ɓaci. Wannan ya kamata a kiyaye wannan, don haka dole ki sa sutura. In kika ki sa sutura, in wani ya zo ya wuce ta gabanki, to ki tabbatar da cewa laifinki ne. In ko kika sa sutura shi ya zo wucewa ta gabanki, sai ki tare shi. In ya hana, in ya ƙidi yadda za a yi aka ce ki hana shi, sai dai ya wuce ta bayan suturar. Amma baki sa sutura ba, ya nuna ke ma baki wa kanki iyaka ba. To in ya zo ya wuce, to laifinki ne, aka ce kuma wannan laifi ya kai ga ɓacin sallah. To ɓacin sallah da laifi da zunubi mai tsanani ya fi faruwa in ya zan mace ce balagaggiya ta wuce ta gaban masallaci, ko kuma baƙin kare, saboda baƙin kare shaidani ne. Wannan abin da ya wajaba jama'a su ba shi muhimmanci ne. Amma in kin sanya suturarki mutum ya zo ya wuce ta gabanki ba da saninki ba, ko kuma ya fi ƙarfinki ya wuce ta gabanki, aka ce shi kam ya aikata laifin da yake da ya san matukar girman laifin da ya gwammace ya tsaya ko bayan shekara 40 ne, ko kwana 40 ko watanni 40 in za ki idar da sallar ki idar, in bai samu wurin wucewa ba sannan ya wuce. Allah ya kiyaye. Na'am. Sai da yake cewa an ce wai idan kai birthday amma ba kai almubazzaranci ba, wai ba laifi.
a'a ba haka ba ne wai cewa an kai birthday wai baka yi almubazaranci ba laifi. Shi birthday din an hana ka yi shi ne ba don komai ba domin al'ada ce ta kiristoci. Duk abin da ya zama ba shi da wani amfani gare mu in kiristoci na yi kada mu koyi da su. In ko yana da amfani kiristoci na yi sai mu koyi da su amma sai mu saba wa abu.